salam. Yawwa maraba. Hajiya nauni. Lafiya ina. Lafiya ina. Na gajiya. Barka da kokari Lafiya. Bismillah. Alhaji ana ta abin nan ko? Kaga na tura ma da kwamfuta saboda sauran abubuwan da za ka ba mu. Yawwa. Musan harka ta tafiya. Gara a samu a san wato wa zai yi wannan wa zai wannan wa zai wannan. Alhaji ai shi sa na tura kwamfuta saboda na san za ta yi amfani duk wasu detail da za ka bani zan sassa a ciki saboda kafin ka da mu dinga kula da komai yadda ya kamata. Lalle haka. A san shi kamfanin na yana tafiya da kyau. To Alhaji insha Allah kamar yadda kake tunani insha Allah tafiyan nan da za ka yi karkada mu insha Allah za mu gudanar da komi da komi yadda ya kamata. Yawwa. Saboda mu ba ma daga cikin mutanen da ba sa son aiki in ka tafi ka bar musu amana ba su tsaya su kulan ma da kayan ka ba yadda ya kamata kawai za su ga sakamakon ka tafi kawai su ma bar su yadda suka ga dama to insha Allah mun ba ma daga cikin wannan mutanen za mu riƙe amana za mu kula da kayan nan saboda mu ma mun san kai ma amana aka baka to don haka za mu tsaya mu kula da kayan nan bisa amana insha Allah karka damu. To amma Alhaji wani hanzari ba gudu da nake gani ba ko abin da nake ta so in gaya matan kafin kai tafiya nan ya kamata a ja hankulan ma'aikatan nan saboda abin da yake faruwa a Alhaji akwai abubuwan da nake gani saboda ka san aka ce rana 1000 ta barawo rana 1 ta mai kaya ko ba haka ba mutane da yawa suna son kuɗi suna son aiki amma ba sa so su yi aikin ma gaba daya a zuciya suna so a fili suna so su nuna ma suna son yin aiki da kuɗin amma ba yi suke yi ba A ta bangaren ka. gaskiya abin da nake gani kenan saboda abin da yake faruwa kenan Alhaji lokacin da ake biyan kuɗi sai ga mutum yana nuna a biya shi kuɗin shi a biya shi kuɗin shi amma ana aiki sai ga suna guduwa wani ya ce zai je fitsari wani ya ce zai cin abinci wanda sakamakon kuma ba gaskiya bane ba tun kwanaki ina so in gaya ma yanzu ne dai na ce to ya kamata in tona asiri saboda ni ma amana ce aka bani. Assalamu alaikum. Barka. Tumi na san da zuwa. An zo lafiya. Wala salala. Ai mun tsaya jiran ku sakamakon ko kun shi. Ina gajiya. Barka. Mun ga abun na ku ne dai koya ne sai an hankali. Wallahi Ina kira ka ba ka daga waya. An zo Wallahi lafiya. ka san Alhaji nake ta magana ne kuma ka san To, ni kan ina zuwa. Okay, to ba da a fito lafiya Allah. Yawwa. Ya jama'a kuma ni lafiya ko. Sama ya kokari. Wallahi alhamdulillah. Kai mutume na ina ka makale kenan kai Ka san dai ba a can. ko ka samu wata. Baka je hakuri aski ya goga wani kar ku ka je wurin mutum ne. Ai ba banza ba ka ga mana gaskiya fa. Kuma ya tambaye ku. Ana zai tafiya ya magana yarinyar na hafsi ka a kai kuma ka dai ga yarinyar ka dauke mu mutanen. Kai mutume na kai ba ka daina magana hafsi. Haji yana nan fa. Mudan baka nan abin da ya faru ranar nan. Yana so. Me nake jin nan magana wa Hafsi? Zancen Hafsi kuka dawo da shi gidan nan yau la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Na ga ma abokina. Kurkus kan bera daga yau yau kana sake jin wannan magana a cikin gidan nan ku tashi ku fita ku bar min gida ku biyu nan ku tashi ku fita nace muku ku bar min gida ne wannan yau Hafsi gobe Hafsi za sha ruwa Hafsi a ci abinci Hafsi wai Hafsi ne tukuna a je na ci Hafsi nan ne me ya gaza mini na isa mace har mace in kyau Allah ya yi bani in fari ne gani nan fara a menene ya gaza yau ku zo Hafsi wannan ya zo Hafsi menene ita a je na ci magana nan bai kai ka tsaya kiji abin da za ka gaya magana ce ta aure kuma namiji an ce masa ya auri mace guda 4 bai kamata ba da an dago magana aure sai ki tsaya kina mutane masifa cikin gida shi kansa Alhaji sakamakon abin da ya saka mai aure ki dan baban kina da kuɗi ne zaki zo ki ge mana da kowane lokaci ke mana haka ko ki ce haka ko ki ce haka aure ce zai yi aure ne nan kuma ba komai ba aure namiji aka ce aure mace guda 4 ya kamata ki yi hakuri ya kamata ki gane zaman aure ka rufa mini baki hakuri me zaka bani an ci maka masallaci ne gidan nan sai ka je masallaci ka je kana yi musu nasiha a can amma ba ka zo cikin gidana ba ka zo kana gaya mini wani wannan zancen Hafsi yau Hafsi gobe Hafsi a kwana a tashi Hafsi a wannan zan shiga wata Hafsi menene munafukai Allah ne kama ku algungumai Allah ya kama ku yau gashi na nazo na tar da ku akan wannan ku bar mini gida ku tashi ku fita nace muku ku bar mini gida ku ce ku daina bani hakuri ne za ku bani ku fita ku bar mini gida menene yau Hafsi gobe Hafsi menene wannan don Allah ko Allah ne abin ya yi ce wallahi billahi abin ya yi ce ne kuma ku fita mata sanda zan fita
sai na ce mai shiru kin shiru wallahi subhanallah Aje me ke faruwa? Ina suke? Me ke faruwa? Ai kan sun da ma abin da yake faruwa tun da ni ne gane wannan abu ke faruwa muna bukan nan ne na kore su a cikin nan. Na ce musu kada sake ƙara ganin su a cikin gidan nan wallahi da kake ta sake ganin su kace zan yi da su a gidan nan. Maganar aiki ne kuma ya zama Magana aiki ko magana hafsi na kiya maka dama daga yau sai yau wallahi gidan babana ne idan babana ne sai gidan nan na rantsa da Allah kada sake ganin su a gidan nan idan kuma kace sai sun dawo su sake zuwa gidan nan daga kai har su duk fita za ku bar mini gidan babana na gaya maka. kwantar da hankali. Waye maganar hafsi a cikin su? Waye maganar hafsi? Kamar ya waye magana hafsi ai ka san duk wannan magana daga gindin ka ya taso duk kai ta dauko maganar nan ka kawo da baka ta da magana hafsi ba wai da ba za su zo a cikin gida na su raina mini hankali ba. Waye maganar hafsi a cikin su? Duk na san su akwai munafiki a cikin su. Sun shuka munafukai ne duk taro ka hatta kai da su duka munafukai ne kuma ni ba gini ka abin yayi shi ne hakan nan. Hatta Alhaji Sani da Alim duka munafukai ne. To maganar hafsi dai Allah ya sa kai baban ke sake jin wannan magana domin na yi masa rantsuwa maganar hafsi ni kan na bari ban san me kawo su suka zo su kai wannan magana har gidan nan ni kuma yanzu nan zan kira a waya in san me yake faruwa da su sannan ni suke so su cire aikin nan ba kowa ba in aka yi min talallaganki kuma na rasa aikin nan baya na suke so su gani ba laifi bari ne musu bari ne mu